muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai wanda ya kaddari saduwar mu a wannan yini, a wannan mako, a kuma wannan farfajiya. Har wa yau muna cikin watan Sha'ban, sauran makonni biyu kadai suka rage mana mu riski watan Ramalana in Allah ya so. Saboda haka mu ƙara zage dantse, mu zauna cikin shirin fuskantar wata mai alfarma da fatan yawaita ibada a ciki. Muna fata Allah ya taimake mu. A takaice taken huduban yau na magana akan abincin wanda ke cikin kabari, wanda ke raye yana numfashi zai iya tafiya dukkanin inda yake so ya je, ya sai abin da yake so ya ci, ya sai abin da yake so ya sha. To shi wanda aka saka shi a cikin rami aka bi shi da ƙasa